Ku danna subscribe don samun irin waɗannan komedin na nishaɗi da ban dariya. Mun gode. Kai, a wancan mahaukacin 1000 ce ya ɗauka, ya tsinta. Wallahi na karbe ta. Malam. Kaga, malam. Allah baka tsanci ID na nan gurin ba, na kama ka dauka ba tuwo ba ID card. Kai. ID card. ID card. Yawwa, na je fara nan ba, na zo wucewa. Me kuma ID card? Na wajen aiki. Oh, irin na ke zaki nuna wa? Yawwa, kai. Wannan dan gari ne. Ai gashi nan kamar yana cikin ka dauka. Wannan ne? Ba shi bane. Wannan ai ban bita ne. To. Wannan duk kala ɗaya ne da wancan wanda ka nuna mu. Wannan ne? Ba shi bane, wannan Muhammad. To me zan da shi wannan ka bani? Wannan ne? Yawa shine wannan. Shine. To me sunanka? Sunana 100. Adireshin ka ba? Adireshin dina 1000. Ƙwarai da gaske. Na gani. Aikin banza ba ku san muhimmancin abu ba. Da kuma mu zo kuna yawa. To na gode. To ni ne da godiya. Mutane ma ba ku. Oh my God. Ko kun ga da duka. Allah ya taimaken da ba ni bane. Da kai rike ba. Durkusa. Daga hannunka. Da ke shi. Kwanta kai. Ka kora shi ne ce. Kora wanda ke nan. Kora shi da kai. Kora wanda ke nan. Jaki kuma. Oh my God.